Wannan bawan Allah kuma yana cewa wallahi ina loda data a waya na baya lasting. Okay, abinda na lura da shi da yasa da yawan ku data bata muku lasting a wayoyin ku shine akwai wasu application da suke updating kansu da kansu a wayoyin ku, sannan kuma da yawa daga cikin wayannan application din ba ma amfani kuke da su ba, sannan kuma wasu ku datan da suna amfani da shi ne ba mai inganci ba. Saboda haka kafin na nuna muku yadda za ku magance wannan matsala, in dai data kake so mai kyau da inganci wanda har ma za ka iya saida wasu kai ma ka samu ribar ka, to ka je Play Store ɗinka sai ka sauke wannan application din na Kaka Global. Application ne mai kyau gashi da sauri wajen tura data, za ka ji daɗin aiki da shi. Sannan wani abun burgewa da wannan application ne shine a duk lokacin da kake da wata korafi ko kake so ka yi wata tambaya, kai tsaye za ka musu magana a WhatsApp kuma za su amsa maka akan lokaci. So mu je na nuna muku yadda za ku hana wayannan application din updating kansu da kansu. So abinda za ka yi da farko shine za ka shiga cikin wannan application din na Play Store, sannan sai ka taba kan icon din nan, sai ka shiga cikin settings. Bayan settings ya bude maka sai ka taba inda aka rubuta network preferences din nan, sannan sai ka zo ka shiga inda aka rubuta auto update apps. To za ka iya ganin sa a na farko ko a na biyun nan, to sai ka mai da shi na ƙarshen nan don auto update apps. Kana haka ka yi maganin wannan matsala, application ba za su na dinga updating kansu da kansu ba. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon kai share wa sauran al'umma domin su ma su amfana. Sai mu haɗu da ku a next video.